Yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nemi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da su wani zaman tattaunawa mai muhimmanci, inda za su tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci bayan rashin mutuncin da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Kano, inda kuma ga wani abu yana tunkaro shi gadan-gadan, inda Abba Kabir Yusuf yake neman maka Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kotu saboda irin katubar da ya aikata. To da farko dai mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasance da wannan chata mai albarka domin samun labarai dumudumin su. Idan wannan dai farkon shigowar ko wannan chata mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙarar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun labaran mu idan mun shirya. To bayan irin wannan babbar katobara Dr. Abdullahi ya aikata a jihar Kano, ku dai ku biyo har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don yin da ta kaya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nemi ya lallaba Bola Ahmed Tinubu domin shawo kan Abba Kabir Yusuf ta wani bangaren, inda yake cewa tabbas Abba Kabir Yusuf ya faro aikinta ne tun daga sama har ƙasa, inda ya fara ta kan dukiyoyinsa yana bi yana babbantar da su, inji Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake gaya wa Bola Ahmed Tinubu a zaman sirrin da suka tattauna tsakanin shi da shi, inda ta wani bangaren yake ce mai gaskiya da walakin gora a miyar sallah irin mulkin da ka gudanar a jihar Kano tabbas basu ji daɗi ba su kansu 'yan jihar Kano, inda yake cewa tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka cancanta wannan hukunci da Abba Kabir Yusuf yake shirin yi ma, inda yake cewa a matsayina na shugaban ƙasar Najeriya idan na ce zan sa hannu a zan yi ma irin wannan tsatsarar hukunci za a ce ne nake ɗaurewa mutane gindi saboda kar doka ta aiki a kansu, inda ya bayyana wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin wannan zaman tattaunawa da suka yi na sirri, inda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ji wannan batu shine ya janye wannan abubuwan da yake nema a gurin Bola Ahmed Tinubu. Kai tsaye dai mai saurare kana saurara wannan labari daga wannan tasha ta mai albarka mai suna Press TV 24. Yau mai saurare, kasance da mu ta hanyar danna subscribing kana ka taba alamun karrawa, domin ta haka ne zaka iya samun sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Mun gode mai sauraro.